Masarautar Gaya na ɗaya daga cikin tsofaffin masarautun da ake da su a jihar Kano. A kwanakin baya ne gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ɗaga darajar masarautar zuwa mai daraja ta 1. Duba da haka ne shugabannin ƙungiyar ɗaliban jihar Kano da na majalisar matasa ta ƙasa reshen jihar Kano suka kai wa sarkin Gaya mubaya'a. Da yake yi wa matasan jawabi a fadarsa, mai martaba sarkin Gaya Alhaji Ibrahim Abdulkadir ya ce idan da matasa za su rungumi noma tun daga makaranta, ba wani matashi da zai gama karatu ba shi da sana'a. Sarkin ya ƙara da cewa rungumar noma zai bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano da ma ƙasar nan baki ɗaya. Sarkin ya yi kira ga matasan da su mai da kai wurin karatunsu, kasancewarsu manyan gobe. Saboda haka jama'a ina gargaɗin kowa ya koma gona ya shuka abin da ya ga zai iya yi, amma kun ga rogo da gidan nan ai da sunanta, ya sunanta ba kariya ba kaman gishino. A jawabin da suka gabatar, shugaban majalisar matasa ta ƙasa reshen jihar Kano Comrade Kabiru Adola Kwaya da takwaransa na ɗalibai 'yan asalin jihar Kano Comrade Aliyu Mai Kasuwa Rano sun ce sababbin masarautun za su taimaka matuƙa gaya wurin rage zaman banza da kawo ci gaba. Na tabbatar dawo da martabar masarautar Gaya abu ne wanda zai kawo ayyukan raya ƙasa a wannan yanki, abu ne wanda zai buɗe ƙofofi na samarwa da matasa aikin yi, abu ne wanda zai taimaka wajen tabbatar da tsaro a nan yankin gaba. Mai martaba sarki, muna so mu tabbatar maka ɗaliban jihar Kano gabaki ɗaya suna tare da ɗaga darajar wannan masarauta, suna tare da mai martaba sarki, suna wa sarki addu'a, suna wa sarki fatan alkhairi, suna wa mai martaba sarki ainihin addu'ar Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tsawon rai, Allah ya ƙara masa daraja da ɗaukar. Zuwa yanzu ƙungiyar matasa da ta ɗalibai 'yan asalin jihar Kano sun kai ziyarar mubaya'a fadar sarakunan Bichi da Ƙaraye da Rano da kuma Gaya a madadin matasan jihar Kano. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.